Jama'a assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. Da farko sai ka zo ka kai clicking rectangle. Bayan da kai clicking rectangle sai ka zo ka sa horizontal ya kasance ka maida shi 2, sannan sai vertical shi ma ya kasance 2. Unit din yana a inches ne kamar yadda zamu gani a nan wurin. To sai mu zo bayan da muka clicking akan wannan shi ma sai mu zo mu yi duplicating din shi kamar haka. Za mu zo mu maida wannan mu sa shi 0.5, sai wannan shi ma za mu zo mu maida shi, za mu bar shi a 2 din shi. Za ka zo ka a group din interactive blend tool sai kai clicking akan interactive distortion tool. Bayan da kai clicking akan shi sai ya kasance yana a nan wurin push and pull distortion. Idan ya kasance yana a wani wuri ne kamar haka za ka zo ka dawo da shi, sannan sai ka zo ka kai clicking ka ja kamar haka. Bayan da ka ja shi zai kasance ya baka wani shape kamar haka, za mu gani. So a nan wurin sai ka zo ka maida shi 50. Bayan da ka maida shi 50 sai za ku ga cewa yanzu ya yi tsawo kamar haka. Sai a nan wurin ka zo ka kai clicking akan center distortion. Bayan da muka yi clicking akan center distortion ya dawo a center, za ku ga cewa yanzu dukansu girman su ɗaya. Za ka clicking pick tool a nan. Bayan da muka yi clicking pick tool za mu ƙara mai girma ya kasance ya zo ya kai 2. Sai mu zo angular rotation sai mu maida shi 45 a nan wurin. Bayan da muka maida shi 45 sai wannan shi ma za mu zo mu ƙara mai outline ya kai 2 kamar yadda muka ma wannan. Sai mu zo mu yi clicking akan shape tool. Bayan da muka yi clicking akan shape tool a nan kamar haka, wannan bai yi ba, sai mu zo mu yi designing wannan. Za mu sa shi a 0.4 a nan wurin, sannan sai tsawon shi za mu kai shi mu sa shi 2. Bayan da muka sa 2 din sai mu yi clicking akan shape tool. A yanzu mun yi shaping din shi sai mu zo mu kawo shi a nan. Bayan da muka kawo shi nan sai mu zo mu jawo shi ya miƙe tsaye kamar haka. So wannan shine, sai mu zo mu sa mai outline ya kai shi 2 kamar haka, sannan sai mu duplicating din shi. Bayan ka yi duplicating din shi sai mu zo mu shiga angular rotation mu sa 45 a nan. Bayan da muka sa shi 45 sai mu maida shi center, mu danna P ya dawo a center. Shi ma logon zai dawo center a nan wurin, wannan shi ma ya dawo center. Wannan da ya dawo center a nan wurin sai mu zo a nan wurin angular rotation mu sa mai -45 sai mu danna enter a nan. So wannan shine yanzu mun haɗa wannan logo da muke gani. Idan za mu ƙara mai outline ne zai kasance ya yi yawa amma kuma zai iya yi kyau. Yanzu mun ƙara outline ɗin ya kai 4, sannan za mu iya mu sa mai color a nan kamar haka. Idan muka yi grouping ɗin shi sai let's say mu yi duplicating ɗin shi kamar haka. Wannan za mu sa mai color ya kasance green. Sai wannan mu bar shi a baƙin shi. Sai mu ɗauki smart fill tool sai mu clicking a nan wurin kamar haka yadda za mu gani. Sai mu zo mu sa mai kala daki-daki. A nan muka ɗauki wannan muka sa, sai mu ɗauko wannan mu sa, sannan mu ɗauko. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi designing Arewa logo a Coreldraw.